uwa uba kuma shine bin umarnin iyaye, domin duk abin da zaka idan iyayenka suka hana ka to hannu kawai, in ma ka je nasarar ba a samu, amma idan sun amince da kai zaka samu nasara. Fatan alkhairi na mutanen gari yana sa mutum ya daɗe karko sannan da cika alkawari. To barin waka nan gaba abu ne wanda yake a cikin rayuwata kila wakala, domin kamar yadda na faɗa a baya, ita sana'a daidai take da ƙaddarar ɗan adam. In Allah ya so canja mu, za ka ga ya canja mu a kankanin lokaci. Budurwata ta farko a duniya ita ma sirri na ne ai. Yana da kyau ka bar kowa ya zauna lafiya domin kai ma ka zauna lafiya. Budurwata ta ƙarshe Allah shi ne ya sani, tunda har yanzu ba a ɗaura min aure ba.